ina son a nan ku tsaya ku yi wata lura. Duk inda mai addini yake, namiji ko mace, to marasa addini maza ne ko mata suna nan suna fatan wani bala'i ya same ka. Don haka ke in kika san kina da kula da addini, to ki rinka taka tsantsan kada makiyanki su samu hujja a kanki. In kika zama wawa, kina nan kina yawo da hijabi da niƙabi suna jin haushinki, ashe ke kuma kina nan kina wani sakarci, ran da asirinki ya tonu, a ran nan ba jaje za su yi miki ba, murna za su yi. Idan a makaranta ne har a yi dramaki, wasu su rinka sa hijabi suna tafiya irin taki, ana kyalkyala dariya, suna yaya hijabin suna yagawa, a yi katun a manna a wannan kwana, a wannan notice board a sa sunanki, a yi kaza. Dukkanin mara kula da addini da yake izgilanci ga mai addini ya nemi shi fatan sharri ne, baya mai fatan alheri. Ina son ku kiyaye wannan. Don haka kar ku baiwa maƙiyanku dama a kanku.